Dukkan rayuwa guda gare mu, sai dai halinmu ne yake da bambanci, kuma kowa ka gani yana da mutanensa da yake rayuwa tare da su. Suna da muhimmanci, amma yana da kyau ku tantance kafin fara mu'amala, ina nufin jama'arka. Domin akwai nau'in mutum uku masu haɗari a cikin rayuwarku. Na farko, mutumin kawai. Na biyu, mutumin da ke nuna ma maƙiyanka. Na uku, mutum mai hangen ayyuban wasu. Mu kasance cikin bayanin su a tare da ku. Mutumin kawai tarnaƙi ne da ke hana miƙewa, domin ya fi ɓera ɓarna a cikin rayuwarku. Kar ku yi zaton samun ɓarin taura a gurinsa, baya amfana da kansa balle waninsa. Tafiya kawai yake, baya da manufa, babu wani buri a rayuwarsa da yake so ya riska a nan gaba. Kai fashi baya son kansa ga baki ɗaya. Na san za ku yi mamakin don za ku ce ai ba mutumin da baya son kansa. To bari ku ji, duk wani abu da zai kawo masa ci gaba a cikin rayuwarsa za ku ga yana banzatar da shi. Inda za ku gane haka shine, hatta addininsa bai da muhimmanci a gurinsa, domin ba wata makaranta da ya taɓa kusanta balle a ce yana da wani ɗigo na karatunta a cikin ƙwaƙwalwarsa. Amma fa shi ƙwaro ne a gurin halartar gidajen mata da na shiririta, ina nufin wurin wasanni. Ya riga da ya sallama rayuwarsa zuwa halaka. Ku ji da kyau, shi fa fasihi ne na gaske, domin ya ƙware wurin furta haramtattun kalmomi da suka saba wa addini, kai har da al'adarku. Duk mutumin da ya tara waɗannan halaye, wancanin mutumin shine ake kira mutumin kawai. Kai cinku da yin tarayyar zama da shi a cikin filinku, domin babu wani alkhairi a tattare da shi. Ba zai taɓa ba ku shawarar da za ta sa ku ci gaba ba a cikin rayuwarku. Kai shi fa matsala ne ga baki ɗaya, domin zai sa ku manta duk wani buri naku. Zai jagorance ku ne kawai zuwa ga yin tsere da duniya, kuma tuni mun san hakan ba riba. Zai ɓatar da ku ne. Ku nisance shi, ku nisance shi. Kalar mutum na biyu shine mutumin da ke nuna muku maƙiyanku. Wannan shine yafi kowa ƙinku, domin zai haɗa ku faɗa da har masoyanku. Yi tunani, shin ta yaya iya gano maƙiyanku? Ko dai baya da wani aiki ne, sai juyar da tasar idanunsa ne zuwa karatun shafukan fitinarku? In ba haka ba, ta yaya iya ganowa? Ku sani tsakaninku da maƙiyanku akwai wani hijabi na musamman wanda babu halittar da za ta iya yaga shi face makaman da ke hannunku. Da tuni kuna aiki da su, da za ku tabbatar da mai gaya muku maƙiyanku shi ma maƙiyanku ne. Kun san me? Addu'ar kayar daga maƙiyanku. Dan Allah shi ya fi kowa sanin maƙiyanku. Ina ce da ku, tabbas za ku ga tagar da za ku hango maƙiyanku a zahiri, kuma za ku ga har da wanda yake zuwa gaya muku maƙiyanku yana ciki, domin an ɓarka duk wani hijabi. Ku sulɓuce daga hannunsu, ku kore su, ku kore su. Kun san ta yaya za ku kore su? A'a ko? To da baibiya za ku yi musu a cikin ƙwaƙwalwa. Kalar mutum na uku shine mai hangen ayyuban wasu. Wannan halayya ce ta wasu gurɓatattun mutane a cikinmu. Zunubi ne mai girma yawo da ayyuban wasu, amma ko kaɗan ƙwaƙwalwarsa ba ta tunanin haka. Burinsa kawai buɗe ƙofofin mutane, kawai don ya sa a daina ganin ƙimarsu. Shi yasa ya kasance mai matuƙar haƙuri wurin tafiya bayan mutane komai wahala. A duk sa'ad da kuka gan shi, to kun ga zunubinku, domin kun tabbata cewa ayyuban mutane sai ya faɗan ku. To ku sani, illa ta farko da yake muku ba ku sani ba ita ce, kukanku yana duba wasu daga cikin kurakuranku ya je ya faɗa ma wasu kamar yadda yake kawo muku na wasu. Illa ta biyu, zai tauye ƙwaƙwalwarku daga tunanin abu mafi amfani a cikin rayuwarku. Daga ƙarshe a gobe ranar tsayawa za ku yi nadamar wannan aiki. Illa ta uku, ba zai taɓa bari ku tuba daga zunubanku ba, domin kullum rayuwar wasu kuke kallo ba taku ba, kusakuran wasu kuke kallo ba naku ba. A saboda haka nake cewa ku yi ƙoƙarin sanya shinge a hanyoyinku, domin takura tafiyarsa zuwa cikin filinku.